sun biyo ta wani burtali na shanu wanda yake wannan burtalin ya yi ƙaurin suna wurin wucewa da sata da shanun sata da mutane idan an sato su za a yi garkuwa da su. Kuma DPO na kankara ya ebi 'yan sanda suka tafi wannan wuri suka yi waɗannan barayi kwanton ɓauna. Allah cikin ikonsa cikin nasararsa waɗannan barayi su fito ta wannan burtali kuma muka ce da wa Allah ya gama mu, muka yi musayar wuta da su kuma muka kashe mutum 3 daga ciki kamar yadda kuke gani ga suna azube gawawwakin su 3 an kashe su. Sannan aka samu wata bindiga wacce take kiran AK-49 wannan wacce aka samu da harshashi guda 7 a wannan wuri da aka yi wannan gumurzu. Sannan mun yi nasara an samu shanu wanda yake na sata ne wanda aka sato na mutane guda 160 da tumaki guda 174. Sannan akwai babura guda 2 waɗanda ake amfani da su domin wannan harka ta ta'addanci guda 2. Waɗannan su ne kuma muna kan bincike akan wannan case da aka samu. Sannan a na biyu an yi nasarar kama wasu mutum 2 waɗanda ake zargin su da sa hannu a kisan wani bawan Allah wanda ake cewa Alhaji Ibrahim Fatahi wanda ke zaune a garin Jargaba da ke karamar hukumar Bakori ta jihar Katsina. Sannan aka samu bindigu kiran AK-47 guda 2. Wannan jiya ne 18 ga wata na wannan wata na Afrilu na shekara ta 2021 shi ma muka samu labari na sirri wanda OC anti-kidnapping ya jagoranci 'yan sanda suka tafi wani ƙauye wanda ake cewa unguwar mai kawo haka a ƙauyen ƙaramar hukumar Bakori inda aka yi nasara aka kama wani Buhari Yusuf ɗan shekara 25 da Usman Alhaji Bammi ɗan shekara 30. Dukansu sun shahara sun rika akan harkar sata da satar mutane domin yin garkuwa da su da ta'addanci a cikin daji. Kamar yadda kuke ganin su, kai ku tashi tsaye mu gani. Tashi mana. Idan ba ku manta ba kwanaki an shiga gidan wannan bawan Allah inda aka je aka yi masa kisan gilla, kisan ta'addanci. Kuma lokacin da runduna take gudanar da bincike an samu bindigu a lokacin da muka gudanar da bincike waɗannan guda 2 yake 47 guda 2 akwai guda 1 ma muna neman ta guda 3 ne. Kuma an samu wannan riga ta sojoji inda aka kama su wannan unguwa ta mai kawo a ƙaramar hukumar Bakori. Kamar yadda suke bayani sun faɗa da bakin su cewa bindigun nan na wani ɗan uwansu ne abokin ta'addancinsu wanda ake ce masa baban gida. Amma mu abinda muka sani su 3 ne kuma kowanne yana da bindiga